kai wani irin maye ne? An ce ba a son ka amma ka nace wa mutane. Tabbas kin haɗu. In na sha wannan abun ba zai nuna alamun ido na yi wani abun ko za a gani ba? Wallahi da kai sai yau idan ka ƙara shiga sabgar yarinyar nan wallahi sai na sa an sassara ka. Kamar yadda na faɗa miki na karanci diploma ne a makaranta ta School of Technology. So shi yanzu dan Allah idan da dama ina so ki ban zama malami a makarantar nan. Ina da kokari. Stop. Are you mad? Messenger, please come and take this guy now. To amma me yasa ba ta daga bikin din? Gaba ɗaya na faɗa wa ta hannun ni kuma hakura zan yi ta gaba ɗaya. Hamid ka ji abin da ya ce ko? Ka ji ko? Kana gani bindiga ce an tafi Amir ba. Ta harbe. Kaga ta harbe? Me yasa ba ta harbe ba? Soyayya ta ƙarya ce kai ne nan baka sani ba.